So let me see what the toggles are. Yainda, Gasu, J. Shoba, born in Pensa, na Paruku. Salim Smart. Yawa! Ina swanga masuense pa Salim Smart. Smart. Why na DJ Inwa? Smart. Ina manya-manyan DJojin maganin kananan DJoji. Salim Smart. Ina masu bari kida a basu kyautar budurwa. Ina masu kida a biya musu kujerar maka. Salim Smart. Kai, wai Salim Smart ba shi da kowa a gidan nan? Salim Smart. Wai ba shi da kowa a gidan nan? Dugashi, ina tare ba za zo a sasanta ta bane? Da wani a sasanta? Da Salim Smart. Ai billahi lazi sai dai mai da shi cikin cina ya fi aikin sa. Inde babu a kasa? Ai ba wani ba, ko mutum ne nake so na gani. Kana nufin Salim Smart shi kadai ya shigo gidan nan ne? A ina. Kana nufin shi kadai ya shigo gidan nan ne? A ina. Kana nufin bashi da masoya ne? A ina. In bashi da masoya ne, in bashi aron masoyi Ubangida maganin kuka na. La haula bi shi'a. Jagoya ne Allah. La ilaha illallah awarwasa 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 kana da aminu awarwasa awarwasa kana da hamu kai saboda hamu su bureka dan Allah ka banne ra dubu awarwasa saboda hamu su bureka dan Allah ka banne ra dubu in je masoyin hamu su bureka ne awarwasa wallahi zan baka amma mu raba biyu ka 500 ga 500 rabi kake san hamu su bureka kenan ba rabi bane sana'an mu dai ce kuma bana bayarwa sai dai a bana amma kai zan baka saboda amini na ne sama da shekara 16 ni kura da bawa bu ce wallahi ni kura ne gashi da jini wallahi in na san gashi ba wani ya ce wai kai nan 10 ne ba dan Kano ba na akai a a ni halifan ban jahar Kano ne wace local gan nan dala kaji ko wai haka ce wo wai wala da ina kai kuma ni na san ba kai wala da ina ba ko ya kai haka ne na sani a to a cikin gogin kauce ka fiso dan Allah a bakan da miya ta ita ce wanda jama'a suka fiso wanda jama'a suka fiso to shikenan ina so ka yi ta ba tare da kida ba tare da komai ba sadaukarwa ga can wuya ne Allah sadaukarwa ga dukkanin mutanen da suke cikin gidan nan saboda Allah sadaukarwa ga duk masoyan Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ni so nake yau in gani masoyan Annabi a gidan nan kawai shi ma saboda Annabi kai mu sadaukarwa mu sasanta mu daina sa in sa na gane in baki ba za na rinsa ba bacci ya so ya kaurace ni a dalilin rabo da ke gurbin kiwa za ta maye min ba ni da tamkar yake dan Allah ki tausaya min ki janu kusa da ke mu hore da gaba yayi mu gyara su yayi yayi ta Allah sarki wai jan wuya baka karba bane wai baka karba bane wai baka karba bane ko bacci kake yi ne wallahi kyauta gado ce kuma kyauta zuciya ce can wuya ne Allah can wuya ne Allah kaga ta kowa ta ka taya wahalar gari idan ciki da gaskiya wuka ba ta huda